Assalamu alaikum. Jama'a kamar yadda na yi bayani a baya akan yadda dai ake yin busa, kamar ka yi amshinka safiya da kamar mai amshinka daidai yadda ya kamata. To a yau ma na samu wasu tambayoyi ne wanda har yanzu ana buƙatar ƙarin bayani ne akan abin. Idan kuka duba za ku ga komai bai yi ba a ciki. Idan kuka duba duk wanda ya buɗe FL Mobile, ina tunanin tamfuke shi yana zawa a haka san karan ke na 140. Kenan yanzu za ni dawo in fito daga ciki in dawo cikin WhatsApp ɗina, za mu yi amfani da wani amshi wanda aka ban. Zan yi amfani da shi in gwada yadda amshin shi ban sanya zai zo min ba. Kenan zan yi amfani da shi in ji ya dace insha Allah. Yanzu zan yi dawowa kenan sai mu saurara insha Allah. shi ga mu gabanka annabi, ina son ka madogara. Idan baka so ni ba annabi, na san ba zan rabauta ba. Ga mu gabanka annabi, ina son ka madogara. Idan baka so ni ba annabi, na san ba zan rabauta ba. Ok, yauwa. Ina fatan jama'a an ji amshin da na saurara. Duk da ban sani ba na yadda na koma ko ya ɗauki rekod ko bai ɗauki rekod ba, ban sani ba. To, haka dai za mu yi bayani a kai idan yanzu za mu zo mu yi musan mu. Abinda amshin ya zo ke cewa, amshin ya zo ne na cewa ga mu gaban ka annabi, ina son ka madogara. Idan baka so ni ba annabi, na son ba zan rabauta ba. To, yanzu abin da ya dace mu fara yi na farko sai ta tamfo. Tamfo shi ne abu na farko wanda ya kamata mu fara setawa. Kamun mu kai ga inda za mu yi busa mu gane ya za mu yi tafiya. Sai mu zo mu seta tamfo. Bari in ɗora su a 90 inji, na san ba zai kai 100 ba ne. Amma bari in ɗora a 90 inji. Ya yi gudu. Tun kamun ma in fara biya na san ya yi gudu. Kamanin zan mai da shi. San ka madogara. Ok, yanzu kusan mu zami bari mu ziya za mu same ta. Ok, a nan abin da nake sai in fahimtar. Yanzu misali, yanda zan zo in ce in shiga cikin piano roll haka, sannan in taɓa in nan, in sa ɗai, in dawo in je da ɗaya nan, in dawo in je da ɗaya nan, in dawo in je da ɗaya nan. Hakan busa ta ba za ta taɓa zauna ba daidai saboda wani da zan ɗora shi a nan. Wani yana buƙatar ɗan yi gaba, wani yana yo baya, wani yana buƙatar a kusa. Hakan zai sa
ta kullum ma zan ji ta ba za ta daidai ba misali ke annabi kamar yadda na yi bayani cewa idan ka zo ka fara samun ki ɗinka na farko ki ɗinmu wannan ne wanda za mu fara aiki da shi kenan idan ya mana da misali da wanga ki wanga C3 wanga da wannan C4 dukkan su guda ne sai dai wani ya yi bass wani ya yi high ina fatan an fahimta kenan yanzu sai in a cikin wanda ya yi bass da wanda ya yi high wani ne kiɗin amshin don tana yi wa amshin ya zo bass tana yi wa amshin ya zo high ne kenan wani ne gaban ka annabi kowa ya ji kun ji wannan yadda fada to ku ji wannan a cikin wani ne namu to mutum ne da fi dafa kusa kuma ta busa fa tana buƙatar wani wa'inda dole hannunka farce hagu dama kamar yadda zai rike salula da hannu biyu hakan nan hannun hagu da na dama hakan yadda kasa ina je irin ta mota hakan nan ko ok to akwai yadda in na taba da hannun dama ko inda dole ina yin busa ne da farce na babban yatsa hannu ke misali yanzu bari in tunanin kuna ji bata zauna ba kuna jin bata zauna ba amma dai salon busan salon shi kawai abin da zani haka zan zauna amma haka kawai sai in bude piano roll idan na bude piano roll haka zan kunna kawai gashi nan wanga wanda zai rike wannan shi fa ne ke ba mu matsalar ku ce mutum zai ji busan ga gaban ka annabi to idan na ji yanzu da haka sai ka sauran amshi na dukkan shi duka inda za ni wani amshi dukkan shi yanzu na ce ga gaban ka annabi ko sai in nemi ina son ka madogara kawai shi ma sai in duba san ka madogara
na same shi ana ko misali yanzu kawai sai in kunna haka yanzu ba gashi ba yanzu gashi kamar misali hakan gaba to ita ma na ji bata zauna ba kawai abin da zani haka zan ita ma in zo in rike abun ba wai a'a wata wuya bace da shi kawai haka zan zo kawai idan na zo na duba haka da ni ita ma take ta in abin da zani anan sai in zo na haka me mun girma anan kawai abin da zani zawa yanzu abin da zani wannan sauran gashi nan wanga wanda ya bata mun lokacin kawai sai in goge shi wannan busan ta wannan kawai abin da zani sai in maido ta nan ta zo nan kawai ta zo nan karshe yayi ko amma yanzu tunda na ta zo nan misali gashi ta zo nan ƙarshe ya yi ko kawai sai yanzu nan wannan zama wannan kawai sai yanzu idan kuma na ga abin ya yi waye to ita ma yanzu gashi ko to idan na zo nan ko abin da zan sai in dawo na in buɗe haka ka samu da gaban annabi haka ko to kawai sai yanzu na ita ma haka kofi kawai zan yi kofi ko kawai zan hito haka zo nan kawai sai in duba ga sawunta nan ai ga sawunta kenan yanzu abin da ya dace in yi kawai wannan ban bukatar shi wannan ban ma na bukatar to kun ji kamar misali da ɗora ta yi nesa sai in zo nan kawai abun ba wai wani mai waya bane ba sai in duba a yadda ne take zaune ba haka zan kuso ta ina tunanin yanzu za na ji haka nake sa rai gaban ka annabi haka kawai mutum fa zai kare amsa da busa komai da komai ina fatan an fahimta abinda kuma bai fahimta ba sai zuwa kwad da su nan zuwa ba abin da magana kenan a yadda za a yi